Na money be fine, bobo. Yau na yi kuɗi yau. La ilaha illallah. Na yi kuɗi. Kana ina zuwa ka fito baya na yi kuɗi. Kuɗi sun sauka. Yau kuɗi sun sauka. La ilaha illallah. Kuɗi. Are you gonna dance you? If I show you my pockets, baby, are you gonna dance? La ilaha illallah. Na yi kuɗi. Na samu. Kai dakata nan. Kace ne. Ina so na ga komanda ne. Komanda? Eh, Me za ka yi komanda? ina so in gaishe ne. Da kurut ba ce zo. Wani deal ne na business. Zan baka mari 2, zan baka miliyan 2. Komandan namu za ka mara? Hai, na kudin suke. In kwamfuta ta zan ma transfer sun turo masu yanzu. Amma idan aka samu matsala sai mun kashe ka. Na yadda. Okay. To, bismillah. Hai, karɓi karɓe mai. Saura ɗaya. Ina kudin suke? Yanzu zan turo ma. Ina kudin ne yanzu na ji shiru. Yau gashi nan. Wani ne ya posting a Facebook. Ya ce ka je ka mari kwamandan sojoji mari 2 zai turo min da miliyan 50. Yanzu ya turo min miliyan 50 zan baka miliyan 20 in ɗau miliyan 30. Bada? Me kake bada? Na lauka.